بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها
وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم 23 ga رمضان هجرة 1442 daidai da 4 ga watan 5 shekara ta 2021 za mu ci gaba tafsirin suratu shu'ara daga aya ta 147 insha Allah karatun mu na yau yana dauke da bayani akan zalumtar mutane dukiyansu kazzaba ashabul aikatil mursalin kazzaba ashabul aikatil mursalin كذب أصحاب الأيكة المرسلين متانن الأيكة سن كريه تمنزلي سي الله يجي إذ قال لهم شعيب لا تتقون ألوكا تشند شعيب عليه السلام يجي مسوشين بذاكو كيا يا الله با الله سبحانه وتعالى ينا بعد العبار متانن wani waje da ake kiransa al'aika menene al'aika wannan ya samu fassara kashi uku na malaman tafsiri fassara ta farko ita ce fassaran al-imamu mujahid Allah ya masa rahama anna al-ghaiba idan aka ce al'aika ana nufin mutanen kurmi kurmi wato shine magitu ma in yajtami'u fayanbutu fihi shajar wuri ya zaman to bakin ruwa sannan kuma an samu itatuwa masu yawa idan aka ce ashabul aika ana nufin mutanen kurmi wannan fassara guda kenan sannan fassara ta biyu fassaran da ibnu jarir at-tabari ya dauka ita ce fassaran al-imamu qatada bin du'ama wanda shi ma yana cikin malaman farko yace كان أصحاب الأيكة أهل غيبة وشجر واتو متانان على أيكة متانيني ودن سكي زما أسرككي فالليباني زمان تو باكيو روا أما دي غنم واتو متانيني دي كي زما أچكم كمان سنقولو كمار ون دي زمان تو ينا حد دي إتاتوا ينا كما دا فصرم الإمام مجاهد إلا دي شا الإمام مجاهد ينا چوا باكيو رواني wato shine kurmi wurin da yake da manyan itatuwa fasara ta uku akwai malaman da suke cewa al-aika ismul balad sunan wani gari ne al-aika kamar a ce makka da aka ce mutanen makka daga mutanen garin makka idan aka ce al-aika ashabul aika mazauna garin al-aika wannan ita ce fasara mafi rauni amma waɗancan fasarori guda biyu akasari zaka ga litafan tafsiri akai suke Allah subhanahu wataala yace kazzaba ashabul aika mutanen al'aika sun karyata manzanni to sai ya kawo bayanin annabi shu'aib alaihi salam wato kana iya fassara shi da cewa mutanen da ke zama a kurmi mutanen da suke zama a sarkaki ko mutanen da ke zama a sunkuru wanda suke zama a cikin daji sun karyata manzanni tunda Allah ya tura musu annabi shu'aib alaihi salam wato idan kana so ka san annabin da yayi fama da barayi yayi fama da yan fashi da yan damfara da macuta shine annabi shu'aib alaihi salatu wassalam wamin wato mutanen wannan garin Allah tabaraka wa ta'ala ya hada siffansu a aya guda a suratul hijri aya ta 78
yace wa inna wa in kana ashabul aikati la zalimin. Allah yace mutanen da ke zama a al'aika macuta ne, haka Allah ya faɗa. Wa in kana ashabul aikati la zalimin, azzalumai ne, wato gaba ɗaya halayensu babu na kirki, kuma halaye ne waɗanda sun shafi wato cin haƙƙoƙin mutane. Saboda haka idan ka dubi littafan tarihi da littafan tafsiri waɗanda suke magana a kan annabi Shu'aibu alaihi salam, misali Al-Kamil fi tarih, littafin Ibn al-Asir a mujallar na farko shafi na 138, Ibn al-Asir ya ce inna Allah arsalahu ila ahli Madyan, Allah ya aiki annabi Shu'aibu zuwa ga garuruwa guda biyu. Wato kamar annabi Ibrahim alaihi salam, annabi Ibrahim Allah ya aike shi zuwa ga masu bautan gumaka, kuma Allah ya tura shi zuwa ga masu bautan taurari. To haka shi ma annabi Shu'aibu alaihi salam ba mutane ɗaya ne Allah ya aike shi zuwa gare su ba. Arsalahu ila ahli Madyan, asali Allah ya tura annabi Shu'aibu zuwa ga mutanen Madyan, mutanen Madyan. To akwai malaman tafsirin da suke cewa mutanen Madyan din nan su ne ashabul aikati, su ke zama a kurmi ɗin. Da yawa akwai malaman tafsiri da suke yadda da haka, kamar misali Ibn Kasir shi ma abin da ya zaɓa kenan. In ka dubi littafin tarihin sa Al-Bidayatu wan Nihaya, haka nan tafsirin shi zaka ga yana nuna al'aika da Madyana gari ɗaya ne. Wa kanu ahla kufrin billah, mutane ne waɗanda sun kafirce ma Allah. Baya ga kafircinsu, wa bakhsil linnasi fil makayili wal mawazin, mutane ne waɗanda suke tauye wa mutane ma'auni, ƴan kasuwa waɗanda suke rage haƙƙoƙin mutane ta wajen sikeli ko kuma mutu. Wannan duk ya samu asali daga ɗabi'ar mutanen annabi Shu'aibu alaihi salam. Wa ifsadi amwalihim, da ɓarnar dukiya, hanyar damfara da zalimci, duk mutanen annabi Shu'aibu sun iya. Mutanen al'aika shi ne Allah ya tura musu annabi Shu'aibu alaihi salam. A nan annabi Shu'aibu, in ka dubi alƙur'ani za ka ga Allah ya tura shi ne ga mutane biyu. Abinda alƙur'ani ya karantar da mu kenan, da farko ya tura wa ainihin mutanen shi kansa ƙaumihi ahla Madyan, su ne mutanen Madyan. Sannan aka sake tura annabi Ibrahim, annabi Shu'aib zuwa ga mutanen al'aika. Amma akwai kamar yadda na ce malaman tafsiri da suke ganin mutanen Madyana ai su ne ashabul aika. Zaka in ka duba tafsirai zaka gani. Amma shi Allah tabaraka wa ta'ala a cikin alqur'ani ya bambanta. Misali a nan a suratul shu'ara da muka dauko karatunta, zaka ga Allah ya ce kadzabat adunil mursalin id qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun, adawa sun kadaita manzani lokacin da dan uwansu Hudu ya kira su ya ce ba za ku kiyaye Allah ba. Da aka zo magana akan Samudawa, kadzabat samudul mursalin id qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun, Samudawa sun kadaita manzani lokacin da dan uwansu Salihu alaihi salam ya ce musu ba za ku kiyaye Allah ba. Da aka zo magana akan annabi Lut, aka ce kadzabat qaumu lutinil mursalin, mutanen Lut sun karyata manzanni id qala lahum akhuhum lutun ala tattaqun, lokacin da dan uwansu annabi Lut ya ce musu ba za ku kiyaye Allah ba. Amma da muka zo magana akan annabi Shu'aib, ya Allah ya ce kadzaba ashabul aikatil mursalin, sai ya ce me id qala lahum Shu'aib, ba a ce akhuhum ba. So kaga kenan wato mutanen al'aika daban ne da mutanen Madyan, akwai bambanci. Domin duk inda Allah tabaraka wa ta'ala yake magana akan Madyana, misali a suratul A'raf aya ta 85, Allah madaukaki ya ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, mutanen Madyana mun aika musu dan uwansu annabi Shu'aib. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, in ka dawo suratu Hud haka ayatan na iri ɗaya aya ta 84, wa ila Madyana akhahum Shu'aiba,
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره من تورا متانن مدين دان اوانسو النبي شعيب ان كدا سوره العنكبوت ايه 36 والى مدين اخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الاخر ولا تعثوا في الارض مفسدين كون قد عند الله زي مغانا اكن مدين سيجي النبي شعيب دان اوانسو idan an yi maganar madiyan sai Allah subhanahu wataala ya ce ya tura musu dan uwansu amma da aka zo magana akan ashabul aika sai Allah ya ce idh qala lahum shu'aibun lokacin da annabi shu'aibu ya ce musu ala tattaqun ba za ku kiyaye Allah ba wannan ya nuna maka cewa mutanen al aika daban da mutanen madiyan mutanen madiyan sune yan uwan annabi shu'aibu alaihi salam wadanda musamman Allah ya tura su baya ga haka sai Allah ya tura annabi shu'aibu ya je ga mutanen al'aika ya musu gargadi saboda barayi ne masu cutan hakkokin mutane ya je musu wa'azi so kaga kenan annabi shu'aibu Allah ya tura shi ga mutane kashi biyu wanda wannan ita ce fassaran wasu tabi'ai wadanda suka biyo bayan zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam littafin al-bidayah wa an-nihaya na ibn kasir المجلد نفرق شافينا داري حدودا 25 ابن كثير يتي كان أهل مدينة قوما أربع متانا مدينة لا رباواني متانا مدينة لا رباواني يسكنون مدينتهم مدينة التي هي قرية من أهل معان من أطراف الشام مدينة تانا نهار ينزو تانا كركشن تبوك تانا كسا السعودية تانا إياكو كيدا yankin sham so kasa ce ta larabawa madyan kabila urifat bihimul madina wanda asali a yadda malaman tarihi suke fada kamar ibnu kasir sunan kabila ne madyan cikin zuriyar annabi ibrahim alaihi salam wa kana ahlu madyan kufaran sai ya zamanto mutanen madyan din wato kafirai ne sannan suna da wasu halaye marasa kyau Allah subhanahu wa ta'ala ya tura annabi shu'aibu alaihi salam ya je isar da sakonsa gare su to sannan mutanen al'aika mutane ne waɗanda yan fashi ne yaqtauna sabil suna datse hanya su katse hanya duk matafiyi su kwace mai dukiya su cutar da shi wa yakhifuna al-marata saboda haka matafiya suna tsoron bin hanya saboda su sun shahara wa ya'buduna al'aika tannan akwai kamar malaman tafsiri dake ganin ai mutanen al'aika din suna bautan wata bishiya bishiyar kaya wanda ita ce ake cewa al'aika wasu na cewa bishiya ce ta goruba ala kulli halin al'aika yanda al-imam an-nahas ya bayyana a littafin sa irabul qur'an abu ja'far an-nahas yana cikin masana harshen larabci dade tun dadewa wato a mujallad na uku shafi na 195 yace wala na'lamu bayna ahli al-lughati ikhtilafan an al-aikata shajaru al-multaffu wato abinda yafi inganci Allah tabaaraka wa ta'ala da yace ashabul aika mutane ne na kurmi so amma akwai wadanda ke ganin bishiya guda ce yace duk malaman tarihi sun yadda cewar al-aika ba bishiya ɗaya bace wato kurmi ne amma la shakka zaka gani a tafsiri hatta ibnu kasir yana bayani a littafin tafsirin sa akan cewa mutanen al'aika sun bauta ma wata bishiya wanda wannan babu hujjarsa cikin hadisan manzon Allah babu hujjarsa a cikin ayoyin alqur'ani illa dai Allah ya kira su ashabul aika amma laifin nasu yana tafe wanda laifin su shine fashi da makami da tauye mudu hakanan canza sikeli idan za a auna kaya wanda in ka dubi waɗannan halaye har yanzu dai akwai su to akan wannan ne fa Allah ya aiki annabi shu'aibu ya je gare su yutaffifuna fihi ma ya'khuduna bi za'id idan awu za a yi sai a sassauta mudu ko sikeli sai a rage nauyin sa yadfa'una bin naqais idan ka zo zaka auna misali zaka auna hatsi saboda haka sai a dauki mudun karami sai a yi ma awu da shi idan ka zo za ka yi awu ne kai za ka aunar kai sai a dauko babban mudu saboda a cuce ka wanda aikin nasu kenan su rike abin da suka na kasa na dukiyar mutane
wato halaye marasa kyau na zalunci daban-daban waɗannan mutane suna tare da shi. To Annabi Shu'aib alaihi salam da'ahum ila ibadatillahi wahdahu la sharika la, ya kira mutanen al'aika. Wannan labarin ba wai ya shahi ashabu Madyana bane, Allah tabaraka wa ta'ala yana magana ne akan mutanen kurmi, waɗannan barayi din waɗanda Allah ya tura musu Annabi Shu'aib alaihi salam. Annabi Shu'aib ya je musu wa'azi, wa nahahum an ta'ati hadhihi al-afa'il al-qabiha, ya hana su aikata waɗannan munanan ayyuka. Min baqsin nasi ashiya'ahum, yan kasuwa ku daina cutan mutane. Annabi Shu'aib duk yana hanawa, ku daina tauye mudu, ku daina canza sikeli. Wa ikhafatuhum lahum fi subulihim wa turuqatihim, ku je kuna datse hanyoyi kuna cutar da mutane matafiya. Annabi Shu'aib ya hana. To amma cikin ikon Allah, fa amana bihi ba'dhum, wasu sun yadda, sun yi imani da Annabi Shu'aib. Wa kafara aktsaruhum, amma mafi yawansu sun kafirce masa. Hatta ahallallahu bihim alba'sa ash-shadid, hatta kai ga dai Allah ya saukar da azaba mai tsanani akan mutanen. To labarin kenan da zamu yi akan ashabul aika. Allah madaukake yace, iz qala lahum shu'aibun ala tattaqun, Annabi Shu'aib ya musu wa'azi, shin ba za ku kiyaye Allah ba? Me yace musu? Annabi Shu'aib yace, inni lakum rasulun amin, ni manzo ne zuwa gare ku kuma amintacce, mutum ne mai amana, ku riga kun sani. Sai yace, fattaqullaha wa ati'un, sai ku kiyaye Allah. Fattaqullaha wa ati'un, kuma ku min biyayya. Yace musu, afu laka la wa taqulu min al-mukhsirin, yace wa ma as'alukum alayhi min ajrin, wato kamar sauran manzanni haka dai Annabi Shu'aib shi ma ya gaya wa mutanen al'aika, ma as'alukum alayhi min ajrin, ban nemi ku bani wata lada ba, in ajriya illa ala rabbil alamin, lada na ba ta zama face wajen Allah. Allah shi ke kulawa da talikai, Allah shi ke raunan dukkan halittu, Allah nan shi zai biya ni lada na. To sai ya gaya musu saƙon da Allah ya turo shi da shi zuwa gare su. Awful kaila, awful kaila la takunu min al-mukhsirin, saƙon da Allah ya turo Annabi Shu'aib alayhi salam da shi zuwa ga mutanen al'aika shine, ku cika mudu. Awful kaila, ku riƙa cika mudu. Wala takunu min al-mukhsirin, kar ku kasance cikin masu tauyewa. Tuksiru al-kaila fa tu'tuhu naqisan, kar ku ringa tauye mudu kuna ba da awu da ya gaza. Mutum ya zo yana da buƙatar ya auna hatsi mudu goma, aka yi dabara aka ba shi mudu tara aka karɓi kuɗinsa, kaga an cuce shi. Allah ya hana, musamman ya turo Annabi Shu'aib zuwa ga mutane 'yan kasuwa su daina haka. Na biyu fa, idan za ku auna kaya, to ku tabbata kuna awu din nan bil qistas al mustaqim, al mizan al mustaqim al mu'tadil, ku nemi sikeli madaidaici na gaskiya, ai amfani da shi. Kar ku dauko sikeli wanda ya zamanto mara kyau, ku gwada nauyin kayan mutum saboda ku cuce shi. To ba iyakar sakon ba kenan, har yanzu akwai ƙari. Yace wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, sai Annabi Shu'aib a dunkule yace, ku daina cutan mutane dukiyansu. Idan aka ce ashiya'ahum amlakahum, abinda mutane suka mallaka shine ashiya'ahum, kaga Allah ya dunkula abin gaba daya. La tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, ku daina tauye wa mutane kayansu. La tunqisuhum amwalahum, kar ku rage dukiyar mutum. Wala ta'fu fil ardi mufsidin, kar ku ringa shiga ƙasa kuna masu barna, ya zama ba ku da wani hali sai barna a doran ƙasa. Annabi Shu'aib ya hana, kaga wannan ya shafi wato kamar fashi da makami, ya shafi datse hanya da suke yi. Min qat'i tariq, domin a suratul a'raf aya ta 86
annabi shu'aib ya fito da bayanin ma a fili yace wala taqudu bi kulli siratin tu'idun, ku daina tsugunawa akan hanyoyi na mutane, hanyoyin da mutane suke bi ku je kuna datsewa. Watasudduna an sabilillah, tu'iduna watasudduna an sabilillah, wato kuna wa'adin azaba ga mutane, kuna hana mutane bin addinin Allah, kuna hana mutane su bi wannan hanya. Man amana bihi wa tabuna ha'i wajan wadhkuru iz kuntum qalilan fakatharakum wanzuru kaifa kana akibatul mufsidin. Annabi Shu'aib yace ku yi hankali, shin ba ku dubawa ku ga mutanen banza ya suka gama da duniya, ba za ku yi tunani ba? Inji Annabi Shu'aib, unzuru kaifa kana akibatul mufsidin, ku dubi yanda karshen masu barna take kasancewa a duniya. Wato koda ba a yi maka wa'azi ba, kai ka san duk mutumin da ya zama azzalimi ne bai gama lafiya, ba zai gama lafiya ba. Shine abin da Annabi Shu'aib ya ce musu, ku duba ma ku gani man, duk wanda ya dauki irin wannan tafarki bai gama lafiya. Ya za ku dauki wannan hanya, ku datse hanya, kuna cutar da mutane, kuna hana mutane wato tafiya inda za su. Sannan idan an zo kasuwa ku ringa tauye mutane hakkoki. Wato kowane annabi Allah madaukake ya bamu labarinsa a wannan sura, akwai darasi da ake isar da shi zuwa ga al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane annabi, duk annabawan da kaji Allah ya bada labarinsu a suratul shu'ara, akwai darasin da Allah yake isarwa gare mu. Me ya darasin da muke samu game da labarin annabi Shu'aib wanda Allah ya kawo a suratul shu'ara? Me ya darasi? Darasi shine mu kiyaye zalunci. Annabi Shu'aib alaihi salam Allah ya tura shi musamman saboda ya tsawatar akan zalunci, wanda in ka dubi yau zalunci ya zama sana'a. Sana'a ce mai zaman kansa, mai zaman kanta. A yau akwai mutanen da ke koyon damfara, zuwa suke su koyi ya za a yi damfara yanda za su samu dukiya. Yan 419, akwai yan wanki waɗanda ake amfani da internet. Wannan abin da kana jin labarinsa a waje, yanzu musulmai ke yi. Musulmai, musulmi ya daina sana'a, ya koma koyon yanda zai yi damfara ya samu dukiyar wani ya ci, saboda haka ba shi da wahala. Anya wannan akwai tsoron Allah a zuciyar shi? Anya sallarsa gaskiya ce? Allah fa ya tura wa mutanen Madiyan, mutanen al'aika, annabi, annabi musamman saboda zalunci. Allah ka samu gane. To yanzu abin ya zama ruwan dare, ya zama sana'a mustaqilla. Daga musulmi ne yana koyon yanda za a yi damfara ya cuci mutane, ba shi da sana'a, ya zauna aikinsa kawai ya yi damfara ya ci abinci, baya tunanin akwai ranar da zai mutu. A'a, wannan bai dame shi ba. Ya za a yi ya samu kuɗi? Baya ga waɗanda sun mai da sata sana'ar su musulmai ne, sun mai da sata sana'ar su yanda ka san zaka ci halal, haka suke ganin sata halal ne. Nasallallahu alaihi wa alafiya. Akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, inna Allaha yumli lidhalim, Allah yakan kyale azzalimi. Kaga azzalimi yana abin da ya ga dama, zaka dauka kamar Allah bai ganshi ba? A'a, Allah yana sane da shi. Fa idza akhadahu lam yuflithu, idan Allah ya tashi kama shi, kamun da yake mar baya kubucewa. Wato kamun da ake masa kamu ne wanda ba za a iya tuba ba. To zaka ga mutum yana zalunci kamar ya kai labari, la bai gama ba, Allah yana nan yana jiransa, zai kawo iyaka. Lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan sai ya karanta aya ta 102 ta suratu Hud, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadid. Allah tabaraka wa ta'ala yace kamar haka kamun Allah yake, idan Allah ya kama alqarya, idan alqarya tayi zalunci, idan Allah ya tashi kama ta, to fa kamun nata yana da tsananin gaske. Allah shi kare ku. Hadisi muttafaqun alayhi. Wato zalunci yana da hadari wanda ya kamata mu yi hattara. Zalunci shine ka taba haƙƙin wani ba tare da san ran shi ba. A ta wajen kasuwanci ne, a ta damfara ne, ko ta sata, matukar akwai haƙƙin dan adam a kanka, to babu shakka akwai wani babban nauyi da yake kanka. Wato muna gane hadarin sa ta wasu hadisan manzon Allah kamar guda uku.
na daya shine hadisin Aisha wannan hadisi na Aisha wanda ke nuna mana cewa zalunci yana cikin ashaddiz zunubi inda Allah zunubai mafi tsanani a wurin Allah yau a ce maka ma Allah ya turo annabi saboda azzalumai kai ka san zalunci ba karamin abu bane a turo annabi kurum saboda barayi kaga sata ashe ba abin yi bane to bare in ka dawo ga hadisin manzon Allah wato annabi sallallahu alaihi wasallam yace ad-dawawinu inda Allah azza wa jalla thalathatu diwan a ranar tashin kiyama zalunci iri uku ne wanda wannan shike gwada maka zalunci bala'i ne zaluncin dan adam hakkinsa bala'i ne mai girman gaske manzon Allah yace diwanu la ya'ba'u Allahu bihi shay'an akwai zaluncin da Allah bai damu da shi ba so ana iya gafarta maka ma baka ma sani ba wa diwanun la yatruku Allahu minhu shay'an akwai zaluncin da Allah ba zai kyale komai game da shi ba wa diwanun la yaghfiruhu Allah sannan akwai zaluncin da Allah ba zai gafarta shi ba guda uku ne manzo Allah ya kirga su kuma haka zahiri ayoyin alqur'ani suka nuna mana zalunci iri uku ne manzo Allah sai ya fassara fa amma diwanun ladhi la yaghfiruhu Allah ai zaluncin da Allah ba zai gafarta ba shine shirka da Allah fa shirku billahi subhanahu wa ta'ala saboda Allah ya fada a suratul maida aya ta 72 innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidhalimin min ansar wanda kalmar tazo daga bakin annabi Isa alayhi salam wanda yayi shirka da Allah to fa Allah ya haramta masa aljanna idan an ce an haramta wa mutum aljanna kaga babu shi ba shiga aljanna har abada Allah ka tsare mu so shirka tana da hadari Allah ya ce wa ma'awahu an-nar makomar mutum wuta wa ma lidhalimin min ansar kaga nan ma zalunci ne shi yasa Allah ya karasa maganar da wa ma lidhalimin don idan mutum yayi shirka ya cuci Allah Allah shi ya halice ka yake baka abinci ashe akwai haƙƙin sa akan ka me haƙƙin ka bauta mishi sai zaman to ka ki bautan sai ka dau bautan ka ba mu wani ka cuci Allah domin haka yasa shirka zalunci ne amma ka dubi girman shirka inda hadarin ta yake da girma shine mutun ya mutu bai tuba ba idan dai Allah ya nufa ka tuba kafin ka mutu komai girman shirka Allah ya gafarta ma so kaga ashe yana da sauki ko wa amma diwanu alladhi la ya'ba'u Allahu bihi shay'an akwai zaluncin da Allah bai damu da shi ba shine sai manzo Allah ya fassara irin wannan zalunci fa zulmul 'abdi nafsuhu fima bainahu wa bain rabbih ka cuci kanka amma tsakaninka da Allah duk zanubin da kai tsakaninka da Allah kamar misali manzon Allah ya bada misali da min sawmi yawmin tarakahu ana cikin azumin ramadan kato baligi ya zaga bakin kofa ya dauki ruwa ya kwankwada to wannan kaga ai yayi babban laifi ko saboda azumi rukuni ne amma aka samu ka kanya azumin ko ka kiyinsa da gangan amma a zuciyarka akwai imani har yanzu dai kai ka yarda kai musulmi ne azumin ne dai ya maka wahala so kaga laifi ne aka aikata au salatin tarakaha ko mutun ya bar sallah da gangan wanda ana samu mutane zaka ga wani yayi sati bai yi sallah ba sallah ta wuce yayi zunubi amma duk wannan zunubin tsakaninsa ne da Allah azumi tsakaninka ne da Allah sallah tsakaninka ne da Allah shine sai manzo Allah ya ce ha wannan zalimcin wato la ya'ba'u Allahu bihi shay'an Allah bai damu da shi ba kaga dai kariya azumi akai an bata azumi an ki ayi sallah amma da yake tsakaninka da Allah ne wannan Allah bai damu da shi ba me yasa aka ce ba damu da shi ba fa inna Allaha yaghfiru zalika wa yatajawazu insha Allah wato mutukar dai kana mumini gaba idan kai wani abu mai kyau shine Allah ya ce innal hasanati yuzhibna sayyiati da zaran kai wani gaggarumin abu na lada mai kyau sai Allah ya ce wadancan duk ku share Allah sai ya ce agoge laifin dama tsakaninka da shine babu wani to sai manzon Allah ya ce na karshen shine bala'i manzon Allah ya ce wa amma diwanu alladhi la yatruku Allahu minhu shay'an zalumcin da Allah ba zai taba kyale shi ba har abada fa zulmul ibadi ba'dihim ba'da dan adam ya cuci dan adam wallahi Allah bai gafartawa ba zai yi ba alqisasu la mahala inji manzon Allah
dole sai an dau farsa inji annabi sallallahu alaihi wasallam dole sai an dauki ramuko dole sai kabiya la mahala so kaga kenan zalunci yafi shirka hadari saboda idan ka cuci mutun ka bari ya mutu bai ce ya yafe ba kuma baka biya shi haƙƙin sa ba to wallahi duk ibadar da zaka yi a duniya Allah bai gafarta maka haƙƙin wannan ba zai taba yiwa ba sai an yi hisabi tsakaninka da shi a ranar tashin kiyama amma idan ka yi wa Allah shirka kafin ka mutu kace Allah ka gafarta mi an gaba to kaga cutar dan adam haƙƙin sa hadarin sa yafi girma wanda wannan hadisin yana daga cikin hadisai masu tsoratarwa masu nuna maka kai taka tsantsan a zaman ka na duniya ka tabbata baka mutu da haƙƙin dan adam akan ka ba hadisin yana silsilatu sahiha hadisi na 1927 wato akwai sharhi da ibn al-qayyim al-jawziyya yayi ma wannan hadisi a littafin al-wabil sayyib banda ya rubuta akan zikiri shafi na 33 ibn al-qayyim al-jawziyya yace in ka dubi hadisin nan wanda aisha ta yi bayani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zulmul abdi nafsuhu bainahu wa bain rabbih azza wa jalla mutun ya cuci kansa wato kai zalunci tsakaninka da Allah kawai fa inna hadha ad-diwan akhaffu ad-dawawin in ka dubi wadannan zalunci guda uku da annabi ya fada zalumcin da yafi sauki kenan kai laifi tsakaninka da Allah wannan abu ne mai sauki Allah zai gafarta maka wa asra'uha mahwan baya dadewa ma Allah yake godewa idan yana yake gogewa idan akwai imani a zuciya fa innahu yumha bitawbati wal istighfar saboda shi wannan laifi wanda ke tsakaninka da Allah wato da zaran kai istighfari sai Allah ya goge shi da zaran kai ayyuka masu kyau wal hasanatul mahiya wal masaibul mukaffara musiba ta same ka tuntube kai labari ne ya bata maka rai sai Allah ya ce wancan laifin ku share so wato baka mane magafaran Allah ba ana ta goge su wadannan laifuka wadanda suke tsakaninka da Allah tabaraka wa ta'ala sai ibn al-qayyim yace bi khilafi diwani shirki amma fa wannan bai shafi zalunci na shirka ba fa innahu la yumha illa bi tauhidi shi kuma ba a goge shi sai da tauhidi dan ita shirka ba abin da ke kauda ita sai ikhlasi sai tauhidi ga Allah tabaraka wa ta'ala wato dole sai mutun ya tabbatar yana da cikakken imani lokacin nan imanin shi yake goge shirka da ya aikata sai ya ce wa diwanul madalim la yumha ibn al-qayyim al-jawziyya yace to wato zalunci shi wannan wanda ya auku tsakanin mutane ba a goge shi la yumha illa bil furuj minha ila arbabiha in kana son Allah ya gafarta maka laifi na cutan wani da kai to dole fa sai ka je gare shi istihlaluhum minha kaje ka same shi wani na taba yi maka za don Allah ka yafe mu yafi sauki akan ku tashi a lahira dan ba zai yafe maka ba a lahira dan a lahira kowa yana neman karin lada baka ma fada ba yana neman ya san ko akwai cutan da kamar da ya hange ka sai ya fara tunani an yawa ne bai taba mugunta da ni ba kuwa to anan duniya shine zaka ce Allah wani ka yafe mun kuma sai yafe maka kuma Allah zai gafarta ma walamma kana shirku a'zamu dawawin salasa inda Allah azza wa jalla harrama aljannata ala ahlihi fala tadkhulu aljannata nafsun mushrika duk mutumin da ya mutu da shirka wannan mutumin ba zai shiga aljanna ba Allah ka tsare mu ita wannan shirka tana da nau'uka daban-daban wanda mutane ba su cika mai da hankali akan su ba hatta canfi shi kansa shirka ne wanda canfi ko kaga yayi yawa cikin al'umma to duk wani abin da aka ce maka shirka ne mutun ya guje shi shirka tana da bala'i saboda Allah yayi alƙawari duk mutumin da ya mutu da shirka bai shiga aljanna saboda haka yasa mutun ya rinka tsaftace zuciyarsa a koda yaushe Allah ke Allah ya samu kare fa inna tauhida huwa miftahu babaha dole ne sai an samu tauhidi a zuciyarka tauhidi shi yake bude kofar aljanna faman lam yakul lahu ma'ahu miftahun wanda ya tashi a lahira bashi da mabudin aljanna lam yuftah lahu babuha ba za a bude mar kofar aljanna ba wato dole ka samu kofar aljanna tana da ki din shiga aljanna shine tauhidi inji ibn al-qayyim al-jawziyya wa kadhalika in ata bi miftah la asnana lahu lam yumkin al-fath bihi
hakanan kuma da zaka zo da mabudin amma mabudin naka ba shi da hakora kaga mabudin ba zai iya bude kofar ba to kenan koda kana da mabudi na tauhidi tauhidin naka ya zama yana da karfi kada ya zamanto akwai rauni a tare da kai wannan hadisin ya tabbatar mana zalunci yana da hadari hadisi na biyu shine hadisin Abu Umama al-Bahili manzon Allah yace maniktaqa haqqo imri'in muslimin bi yaminihi duk dan kasuwan da ya rantse a lokacin da zai sai da kaya saboda wani ya sai kayan shi harrama Allahu alaihi aljanna Allah ya haramta masa shiga aljanna wa awjaba lahu an-nar kuma Allah ya wajabta masa shiga wuta wanda wannan sahabbai suka ce fa in kana sha'ani sirran ya rasulullah idan abu ne dan kadan fa sai manzon Allah ya ce wa in qadiba min arakin koda tsinken asuwaki ne inji manzon Allah wanda sai da annabi ya fada sau uku salasan marrati hadisin yana muwatta yana sahih muslim hadisin 137 duk mutumin da zai rantse saboda ya karbi dukiyar wani rantsuwa a karbi dukiyar wani tana zuwa da hanyoyi ta hanyoyi daban-daban tana samun yan kasuwa yana son ka sai kayan shi amma ba yanda za a yi ka sai kayan nan sai ya maka sai ya rantse saboda ka sai ya maka katuwar rantsuwa billahi allazi la ilaha illa huwa kaga zaka ce kai wannan ya isa gaskiya ne to sai ka saya to kai da aljanna kun yi ban kwana saboda ka mai da Allah shine abinda zaka samu kudi da shi da sunan Allah da rantsuwa da addinin Allah shine ci da addini na biyu mutumin da zai rantse ya karbi dukiyar wani dan damfara yakan yi amfani da rantsuwa yakan yi amfani da kalmomi na addini saboda ya karbi hakkinka to dama Allah ya faɗa yukhadi'una Allah walladina aman suna yaudaran Allah suna yaudaran masu imani wama yakhda'una illa anfusahum ba su yaudaran kowa face kawunansu shi dan damfara da ya gane baya damfara kowa face kansa saboda da farko dai munafiki ne saboda abinda Allah ya tabbatar a cikin alqur'ani kenan dan in ba munafiki ba babu wanda zai taho ya same ka ya gaya ma magana ta gaskiya amma a zuciyarsa daban ce kaga ya maka rantsuwa dan ya karbi hakkinka wanda shi ma damfara ce annabi sai da ya faɗa sau uku sallallahu alaihi wasallam ji Abu Umama al-Bahili qala zalika salasa marratin manzon Allah ya faɗa sau uku wannan mutumi ba zai shiga wuta ba to Allah ya haramta masa aljanna wanda shi ke gwada maka hakkin dan adam yana da girma rantsuwa kai dan ka samu dukiyar wani a dalilin rantsuwar kurum Allah ya haramta shiga aljanna to bare mutumin da ya kai ga kisan wani saboda ya samu dukiyar shi to wannan shine na karshe mutun na karshe a zalunci babu kamar wannan wanda ya zo a aya ta alqur'ani aya ta 93 ta suratul nisa'i wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan wanda ya kashe mumini da gangan fajaza'uhu jahannam Allah ya ce sakamakon sa wutar jahannama ne khalidan fiha zai dawwama a cikin ta wa ghadiballahu alaihi kuma Allah yayi fushi da shi wa la'anahu kuma Allah ya tsine masa albarka wa a'addalahu azaban azima kuma Allah ya tanada masa wata azabar ma mai girma banda ta jahannama to anan babu kamar yadda Ibn Qayyim al-Jawziyya yake faɗa babu wani zunubin da aka mar irin waɗannan alƙawura kamar kisan kai ka kashe mumini ba karamin aiki bane ba karamin laifi bane a wajen Allah subhanahu wataala akwai hadisin Abu Darda wanda manzon Allah yake cewa kullu dhanbin asallahu an yaghfirahu duk wani laifi da dan adam yayi ana fatan Allah zai gafarta kowane irin laifi kamar misali hadisin da muka karanta a baya diwanul mazalim kai laifi tsakaninka da Allah amma ai gaba sai aka samu kai alwala ka taka zuwa masallaci ka taimakawa gajiyayye duk waɗannan abubuwa na alkhairi da kake Allah yana ta gafarta maka manzon Allah ya ce kullu dhanbin asallahu an yaghfirahu kowane laifi dan adam yayi a duniya ana tsammanin Allah zai gafarta mishi illa man mata mushrikan sai dai fa wanda ya mutu yana shirka wannan kan babu hanyar tuba gare shi aw mu'minun qatala mu'minan muta'ammidan ko musulmin da ya kashe wani musulmi da gangan to fa wannan hanyar tuba gare shi sai dai rahamar Allah tabaraka wa ta'ala hadisin yana silsilatu sahiha
hadisin 511 wanda ya samu riwayar Muawiya bin Abi Sufyan. Allah ya kara musu yarda. So dan haka idan mutun yana so ya tsira ya gama da duniya lafiya ya samu aljanna cikin sauki, wallahi dole sai ya kiyaye taba haƙƙin mutane. Ka kiyaye taba haƙƙin mutane. Akwai abubuwa guda biyu waɗanda suka zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya gaya mana in mun rike abubuwa guda biyu Allah zai samu gama da duniya lafiya. Waɗannan haƙƙokin ba za mu tafi lahira muna tare da su ba. Na ɗaya ya zo ta hadisin Abdullah bin Amr, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda ƴan uwa musulmai sun kubuta daga harshensa, sun kubuta daga hannunsa. Kaga in ka rike hadisin nan guda to zaka gama da nuna lafiya. Musulmai su kubuta daga sharrin harshenka, musulmai su kubuta daga sharrin hannunka. Da hannu baka taɓa cutar da kowa ba har ka mutu. Da harshe kayi kokari ka tsare har mutuwarka. Manzon Allah ya ce to ka tsira kenan. Shi yasa aka kira ka al-muslim, wanda ya tsira a lahira. Ai wanda bai tsira a lahira ba bai samu shaidar muslim ba. Hadisin yana sahihul Bukhari, yana kitabul iman, babul muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi. Yana sahihu muslim, babu bayani tafadulil islam. To hadisi na biyu wato shine hadisin Abu Huraira, wanda shi ma idan kayi riko da shi to zaka gama da duniya lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace al-mu'min man aminahu an-nasu fi ala dima'ihim wa amwalihim. Al-mu'min man aminahu an-nasu ala dima'ihim wa amwalihim. Mu'mini shine wanda mutane sun amince da shi akan jininsu da dukiyarsu. Wato idan har ka kai darajar musulmi, abinda manzon Allah yake tabbatar mana, harshenka ba zai cutar da musulmai ba, hannunka ba zai cutar da musulmai ba. Idan ko ka kai darajar mumini, to gaba ɗaya za a iya baka amanar dukiya da jini, an tabbata ba za ka taɓa ba. Wato in mutum ya kai martaba ta imani, to insha Allah zai gama da duniya ba tare da ya zubar da jinin kowa ba, kuma bai taɓa dukiyar wani ba. Wannan hadisin yana sahihu sunan da Tirmizi, hadisi na 2625, wanda hadisin ya samu sharhin malaman sunna, wanda suke cewa gaba ɗaya mu'amala ta rayuwar musulmi ta tsaya kan waɗannan hadisai guda biyu ne. Kuma ka ɗauki hadisan guda biyu ka zauna ka yi nazari a kansu, za ka ga haka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullah bin Amr ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai sun kubuta daga hadarin harshensa da kuma hadarin hannunsa. Kaga bai cutar da kowa da harshe ba, bai cutar da kowa da hannu ba. Sai manzon Allah ya ce al-mu'min a hadisin Abu Huraira, mu'mini man aminahu an-nasu shine wanda mutane sun amince masa, ala dima'ihim wa amwalihim, sun tabbata ba zai zubda jininsu ba kuma ba zai taɓa dukiyarsu ba. Idan har musulmi ya yadda da kai yana ganin baka iya zubar da jininsa, baka iya taɓa dukiyarsa, to ka kai darajar imani. To sai zaman to hatta martaba ta al-islamu din an kauda ita. Shine Ibn Taymiyyah al-Litahi Majmu'u Fatawa mujallal na 7 shafin 264 yace fassara al-muslima bi amrin zahirin. In ka dubi hadisin Abdullah ibn Amrin, annabi ya fassara waye musulmi. Sai manzon Allah ya ce a zahiri ake gane shi, ba baɗini ba ne. Wato aikinsa na zahiri yake tabbatar da shi musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Menene aikin zahiri? Salamatun nasi minhu. Idan mutane sun kubuta daga harshensa da hannunsa, to musulmi ne. Idan mutane ba su kubuta daga harshensa da hannunsa ba, to ba musulmi ba ne. Kaga manzon Allah ya gama fassara mana. Sannan ya ce wa fassara al-mu'min bi amrin batinin. Shi mu'mini kuma sai aka fassara waye mu'mini. Shi kuma fassararsa ta shafi al'amari na ɓoye, abu aiki ne na zuciya. Wa huwa an ya'manuhu ala dima'ihim wa amwalihim. Mutane za su amince maka akan dukiyansu, akan jininsu. Wato duk sa'ilin da kaga wani ya ɗauko kuɗi ya zo ya ce wani da Allah ga ajiya, kai ma Allah godiya, ka samu wata shaida mai kyau. Ashe har musulmi ya yadda da kai,
baza ka taba dukiyar shi ba, shi yasa ya kawo maka ajiya. Shaida ce mai girma, shaidar ba wai ta musulunci ba ce, shaidar ta imani ce. Haka kuma idan aka zo aka samu ka aka ce wani muna so ka zama shugabanmu, to in dai ba ƙarya ake ba, wallahi alama ce da take nuna kana da imani, saboda ya nuna kana da kyakkyawar mu'amala, har ma ana son ka zama shugaba, saboda wanda ya zama shugaba ai shine za a bashi amanar jini da dukiya. To wanda duk aka ce wani shugabance mu, alama ce ta karkuwa a wajen Allah subhanahu wataala, kamar shaida ce ta kwarai game da halayenka. Fa inna man kana ma'munan salima an-nasu minhu. Ibn Taymiyya ya ce saboda duk mutumin da ya zamanto ya samu amana, to mutane suna kubuta da shi, ba a tunanin wani zai cutar da mu. Shi yasa idan aka ce wani ya aikata kaza, ya ce kai anya ko ba shi bane, kaga ya riga ya samu amana a zukatan mutane, mutanen gari sun yadda wannan ba zai iya cutar da su ba ta dukiyansu ko ta jininsu. Walaysa kullu man salimu minhu yakunu ma'muna faqad yatruku azahum wa hum la ya'manuna ilay khawfan an yakuna taraka azahum li ragbatin wa rahba la li imani fi qalbihi. Wanda wannan dai ita ce shaida wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya, ake iya gane alama ta imani da kuma musulunci wanda ke tare da mutane. Allah ka tsare mana imani. Annabi Shu'aib alayhi salam, mu dawo ga labarin mu, yace wa mutanen aika, wattaqul ladhi khalaqakum, wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillatal awwalin. Annabi Shu'aib yace wattaqul ladhi khalaqakum, ku kiyaye wanda ya halicce ku fa, wal jibillatal awwalin, da dimbin mutanen farko. Wato wannan kalman tana sa mutun ya ji tsoron Allah. Wato wani abu da ya kamata mu sani, kai din nan kai kadai ne, ba a taba yin irin ka ba, ba da a sake yin irin ka ba, kai kadai ne. Allah ya aiko ya zauna a duniya, aka bashi shekaru da sun kare an gama, ba da a sake kawo ka ba kai din, wani irin ka ma ba da a kawo shi ba. Shine abin da Annabi Shu'aib ke faɗa, wato duk dan adam halittarsa akwai manufa. Kai tunani akwai wanda ya halicce ka, zuwanka duniyan nan akwai manufa, wannan manufar akwai lokaci, in lokacin ya kare fa an gama. Damar da Allah ya baka idan ta wuce an gama, saboda ka ba abin da ya saura a lahira sai dai sakamakon abin da ka bari a duniya. Saboda ka yasa bai kamata dan adam ya yi wasa da damar da ya samu na zamansa a duniya ba, domin kowane minti ɗaya muka samu wata dama ce mu yi ma Allah istighfari, mu nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi masa biyayya, mu yi wa manzon Allah biyayya, ba mu san yaya ƙarshen zai zo ba, da an ɗauke ka an gama. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce inna dunya hulwatun khadira wa inna Allah mustakhlifukum fiha fayanzuru kayfa ta'malu. Wata riwaya ya ce fanazirun kayfa ta'malu. Wato Allah da ya halicci duniya sai ya sa mata daɗi, ya sa mata kyau abu biyu. Wato idan kaga duniya kallanta abin sha'awa ne, idan ka dandana ta tana da zaki, wato ya sa mata zaki, ya sa mata kwalliya. Amma Allah subhanahu wataala yayi ne saboda ya jarraba mutane, saboda ka sai a debo waɗannan sai a zuba a doron ƙasa, ku yi mu ga yadda za ku yi. Idan sun gama a kwashe su sai a kawo wasu, haka ake ta yi tun farko har tashin kiyama. Shi ne abinda Annabi Shu'aib yake gaya musu, ku ji tsoron Allah wanda ya yi ku, ba ku ne farko ba, kuma ba ku ne ƙarshe ba. Allazi khalaqakum wal jibillatal awwalin, Allah shi ya halice ku da dimbin mutanen farko. Allah kada ya san miliyoyin mutane da aka halitta da kafin zuwan mu, ko kana tsammanin mu ne ƙarshe? La, ba makanka ƴan shekaru kaɗan, wallahi zaka ga ana lissafin babu kai, an gama. Har akai lokacin da wanda ma ya sanka an manta shi, har akai lokacin da inda za a faɗi sunanka wani sai ya ce ƙarya ne, ba a taɓa mutum a doron ƙasa mai wannan ba, an riga an ga bayan shi. To me zai hana mutum ya ji tsoron Allah ya gyara makomarsa, wanda in ka mutu to fa ka gama tsara ma kanka wurin tabbata kenan har abada, in ma ni'ima ko kuma azabar Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa manzon Allah ya ce fattaqud dunya wattaqun nisa, manzon Allah yake gaya masa sahabbai ku kiyaye duniya, wallahi duniya da kuke gani Allah ya kawo ta ne
saboda ya jaraba ku kuma in ka lura jarabawar ake mana a kawo wannan ya gama a tafi da shi a kawo wannan ya gama a tafi da shi wanda ya tafi kuma ba ya dawowa har abada to kai kokari kai kyakkyawar tafiya Allah ka samu muna iyawa annabi shu'aibu ya ce alo wato bayan annabi shu'aibu ya musu wa'azi wannan wa'azin duka bai tasiri gare su ba akwai waɗanda sun bi shi amma mafi yawan mutanen garin dai sun ƙaryata shi kalu suka ce innama anta minal musahharin ya kai shu'aibu kai dai kana cikin masihirta wato waɗanda an sihirce su ba su ma aiki da hankalinsu baka ma san daɗin rayuwa ba shi yasa kake gaya mana wannan magana ka san ɓarawo gani yake in ka hana shi sata kai baka san daɗin rayuwar ba saboda zai samu dukiya ta hanyar sauki da 'yan damfara da 'yan kasuwa masu cutan bayan Allah suna ganin shi annabi shu'aibu bai da dukiyar ne ko bai san daɗinta ba me suka ce mar wa ma anta illa basharun misluna kai ba kowa bane face mutum kamar mu yaushe ma za ka zo kana mana cewa wai za a mana azaba wa inna dhunnuka laminal kadhibin mu muna ganin ma kai makareci ne wato muna tsammani kana cikin masu ƙarya Allah bai aiko ka ba sai suka ce mar fa asqit alaina kisafan min as-sama suka ce ka yanko wani gutsuren sama ya fado ya kife mu ka san idan zuciya ta riga ta bushe eh kafiri yana iya furta komi to amma shi Allah subhanahu wataala yana gani yana kuma sauraro suka ce ma annabi shu'aibu fa asqit alaina kisafan min as-sama ka gutsuro shine ka kayar da wato asqit ka saukar da kisafan minas sama wani yanki na sama ka sa ya balle ya fado akan mu in kunta minas sadiqi na inda ka tabbata cikin masu gaskiya maimakon su ce inda kai mai gaskiya ne ka nuna mana wata alama da zamu yadda a wa in kai mai gaskiya ne ka halaka mu to idan shi mai gaskiya ne ya halaka ku me riba kaga babu riba amma tunani irin na kafiri saboda isgilanci annabi shu'aibu sai ya ce قال النبي شعيب يقول يا ربي اعلم بما تعملون الله مهلكينا شيني ما في سنن ابين دا كوكي ايكتاوا واتو الله يسان دك ابين دا كوكي كو دا كجي انا تشوا الله يا تورو منزو با وي الله باي غني بني يانا غني يانا جي يانا غني اما يا تورو منزو سبودا يسد دا ساكو غري غا متاني فكذبوه فاخذهم عذاب فكذبوا سكا قريتا النبي شعيب عليه السلام فأخذهم عذاب يوم الظلة سي عذاب رانر إنوى تكامس الظلة يتشي إنوى عذاب تشي تونيني نا إنوى سي الله يقايا منا يتونا عذاب دي الله دي تورو تشي سنكنتا يتشي إنه كان عذاب يوم عظيم Allah tabaraka wataala yace lalle fa ita wannan azaba ta kasance azabar wani yini ne mai girman gaske wato azabar tana da girma kwarai malamai sun yi magana game da azabar da Allah ya halaka waɗannan barayi mutanen banza na zamanin annabi shu'aibu alaihi salam kamar misali ibn al-qayyim al-jawziya littafin bada'i'ul fawaid mujallad na 1 shafi na 126 يأتي أخبار الله سبحانه في العذاب الذي أصاب به قوم شعيب بثلاثة أمور واتو الله أتكين القرآن يأي مغانر عذابا كشي أكو يمسو إنك دو بيكي سوشن ودن متانا ذاكغا عذابا بايباتي سبو دهك سي أكا كرا ينن عذابا ينن كوي أكا كرا أولن آية أما عذابا بايباتي إنه كان عذاب يوم عظيم مثالي na daya a suratul a'raf aya ta 91 Allah ya ce fa akhadathumur rajfatu
فأصبحوا في دارهم جاسمين girgizan kasa shi ya fara kama mutanen alaika Allah ya kawo girgizan kasa yo ai shi barawo da yake ganin yana jin dadi kasar ita ta bashi dama ko idan Allah ya sa kasar ta kada hankalinsa zai tashi mutanen nan abu na farko da Allah ya tura musu shine girgizan kasa fa asbahu fi darihim jasimina suka waye gari a gidajensu suna gurfane wato bi ma'ana duk ana cikin fargaba ana tsoro ina za'a amma ba mutuwa suka yi ba wannan matakin farko ne girgizan kasan matakin farko ne na biyu shine azzulla da Allah ya faɗa a wannan aya fa akhadhum adhabu yawmi adh-dhulla innahu kana adhaba yawmin azim wato jama'a lahum salasa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa musu girgizan kasa hankalin su ya tashi saboda haka suka ruga sun fita saboda tsoro sun bar gidaje sai kuma Allah ya sako rana rana ta zamanto tana da kuna mai tsanani a kansu wannan zafi na rana ya zama suna bukatar inuwa sai Allah ya turo musu azzulla gajimare ya zo yana mai inuwa suka taru karkashin wannan inuwar sai Allah ya saukar da wuta ya babbaka su kaman fari Allah ka tsare mu wanda ya zo a suratu hudu aya ta 94 lamma jaa amruna najjayna shu'ayban walladina amanu ma'ahu bi rahmatin minna lokacin da azabar ta zo mun tseratar da annabi shu'aybu da waɗanda suka yi imani tare da shi ta dalilin wata rahamar mu wa akhadhatil ladina zalamu sayha tsawa ta kama azzalumai fa asbahu fi diyarihim jasimin wanda shine abin da Allah ya hada aya a wannan ayar gaba da li'anna rajfa bada'at bihim ibn al-qayyim al-jawziyya yace da farko girgizan kasa fa asharu fil fada suka ruga suka fita bayan gari khaufan min suqutil amniya alaihim saboda idan ana girgizan kasa har yanzu duk kasar da kaje ana girgizan kasa zaka ji ana cewa da kun ji alamar girgizan kasa ku fita waje in kana cikin daki akin zai rufka kanka amma in ka fita titi babu wani gini da zai fadi a kanka sai dai ya ringa darewa kana gudu har dai Allah ya tsere da kai to abin da ya faru da su kenan da aka yi girgizan kasa asharu fil fada suka ruga suka fita bayan gari khaufan min suqutil amniyati alaihim saboda suna tsoron in suna cikin gidaje gini zai rufko kawunan su fadarabathum ash-shamsu biharriha sun fita bayan gari sai ga zafin rana wa rufi'at lahum adh-dhulla sai Allah ya turo ga jimare fahuri'u ilaiha suka ruga karkashin wannan gajimaren kamar ana tsananin zafi ne sai kaga gajimare ya taho sai wato ya tsare hasken rana sai kaji gari ya danyi sauki an dan samu sanyi Allah ya turo wannan gajimare yastadhilluna biha min ash-shamsi saboda ka suka shiga karkashin wannan inuwar saboda wato neman tsari daga zafin rana fa nazala alaihimul azab sai Allah ya saukar musu da azaba ta wannan gajimaren wahiya wa fihi sayha cikin wannan azaban ya zama akwai tsawa saboda saukar azaban sai ya zama kamar walqiya ne kamar ana ruwan sama idan aka samu walqiya zaka ji sararin samaniya yana rugugi zaka ji wata ƙara to ƙarar ita ce kona su da akai wannan walqiyar ita ce Allah ya saukar da wannan tsawa da ta halaka mutanen gaba ɗayan su don haka yasa azabar da aka yi ma waɗannan azalmai sai ya zama ta bambanta da azabar da Allah ke saukar ma wasu wato kafirai magabata saboda nasu akwai cutan mutane haƙoƙinsu saboda shi Allah subhanahu wataala duk inda ka cuci haƙinsa daga baya idan ka nemi gafararsa Allah zai gafarta ba amma dan adam idan ka taba haƙinsa babu gafaran Allah sai fa ya yafe ba shine sai Allah ya ce mana inna fi zalika la ayatan inna fi zalika la aya Allah madaukake yace lalle cikin wannan labari akwai abin lura ga mai hankali Allah ka samu na cikin su inna fi zalika la ayatin lalle labarin annabi shu'aybu alaihi salam akwai abin lura wama kana aktsaruhum mu'minin amma dai mafi yawan su ba su kasance masu imani ba wa inna rabbaka wa inna rabbaka la huwa al-'azizur rahim
Allah ya ce wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim kuma lalle Allah mahaliccinka mabuwayi ne idan aka ce Allah mabuwayi ne wato ba abin da ya gagare shi yanzu kai zaka dauka da barayi da yan fashi da wasu miyagu sun gagare Allah ina ka dube inda Allah ya halaka wadancan wato ba abin da ya gagare Allah saboda haka yasa duk sa'ilin da Allah ya kawo labarin wani annabi kaga labarin annabi Nuhu labarin annabi Hud labarin annabi Salih labarin annabi Lu ga annabi Shu'aib duk sa'ilin da Allah ya kawo labari a ƙarshe sai ya ce wa inna rabbaka lahuwal aziz lalle fa Allah mahaliccinka mabuwayi ne wato Allah ba abin da ya gagare shi illa dai yakan kyale dan adam saboda ya dada tare laifi kafin nan ya kama shi wannan kyalewar rahama ce ta Allah subhanahu wataala saboda haka yasa yace inna rabbaka lahuwal azizur rahim lalle Allah mahaliccinka mabuwayi ne Allah mai jinkai ne wato Allah mai buwaya ne a lokaci daya Allah yana iya halaka duk makiyansa amma Allah bai hakan ba saboda rahamarsa saboda karkashin haka ana samun masu tuba daka samu mutun ne yana laifi daga baya kuma Allah ya shirye shi ya dawo bi altabarki na kwarai ya zama mutumin kirki zaka samu komai girman laifin mutun komai girman laifin mutun yana iya tuba hatta haƙƙi na dan adam idan ka taba akwai hanyoyi da zaka samu kubuta daga gare shi wanda malamai suna cewa ka yawaita sadaka idan ka yawaita sadaka idan ba mutume yanzu akwai wanda ya taba karban bashin wani bai bashi ba har mutumin ya mutu yake biyan wannan bashi ka san dole zai biya a lahira annabi ya ce dole ya biya da lada saboda a lahira ba kudi to idan ya zama akwai hakkokin mutane a kanka ba su suka a asata ce ko murdiya kai da zalunci zamba cikin aminci hakkokin jama'a suna nan da yawa a kanka ba su kirguwa to wannan ma karka dauka ko hanyar tuba ta kare a inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a komai yawan zunubi Allah yana gafartawa amma abinda za a yi ka yawaita alkhairi saboda ka sai ka yawaita sadaka ka yawaita ayyukan lada saboda ai da su ne za a biya a lahira da su zaka biya tunda an gaya ma ga kudin da za a biya a lahira ai shikenan sai ka tara shi ko a lahira ba kudi lada ne to yanzu wani ya mutu da hakkinka ba yanda za a yi ka biya shi to sai ka tara lada sosai saboda in an tashi a lahira ko an wawashi akwai ragowa to wannan tara ladan shine ka yawaita sadaka ka yawaita sadaka da yawaita aikin alkhairi da istighfari don haka yasa komai yawan zunubin bawa akwai kafa da Allah ya bashi dama inda yana da rai zai iya tuba kuma Allah zai iya gafarta mishi ai kaga akwai mutumin da ya kashe mutane 100 amma kuma ya samu gafaran Allah subhanahu wataala saboda idan dai har mutum ya samu gafaran Allah ya yawaita ayyuka na alkhairi to Allah subhanahu wataala zai biya masa hakkokin nan a ranar hisabi amma kaida ne a samu tuba a samu nadama domin bayyuwa ka samu gafaran Allah tabaraka wataala bayyuwa ka samu yafewa bayyuwa a dauki hakkin wani a ce an yafe maka a filin hisabi sai ga mutumin da ya zamanto ya samu tsarkaka shi yasa kaji Allah yana cewa ulaika alladina wato wadanda kaji ana cewa ba a kallon su la yanzuru Allahu ilaihim wanda duk kaji an ce Allah ba zai kalle shi ba ba zai magana da shi wanda yazo cikin hadisin manzon Allah to la shakka wannan mutumi ne wanda bai samu tsarkaka ba amma wanda ya kyakkyawa tuba kafin ya mutu to wannan Allah fatan Allah subhanahu wataala zai iya gafarta mishi laifinsa komai yawansa wato al-Imam Zarqani yana sharhin Muwatta al-Imam Malik ya rawaito hadisin Abu Umama al-Bahili hadisin da muka karanta a baya annabi sallallahu alaihi wasallam yace manik tata'a haqqo imri'in muslimin bi yamini harrama Allahu alaihi al-janna wa awjaba lahu an-nar wanda ya gutsuri haƙƙin dan adam wanda ya taba haƙƙi na mutum ta dalilin rantsuwa Allah ya haramta masa aljanna kuma ya wajabta masa wuta al-Imam Zarqani yace wannan shi dai hadisin yana nuna maka girman haƙƙin dan adam a wajen Allah subhanahu wataala ziyadatan fit tanfir hadisi ne dake kwadaitar da mu guji taba hakokin mutane li Allah yutahawanu bi shay'il yasir karka dauka haƙƙin mutum wai dan kadan ne ba damuwa bane
wallahi yana da girma. Haƙƙin mutum haƙƙi ne. Har abada Allah bai halatta ka taba haƙƙin wani ba sai da izinin sa. Wala farqa baina qalilil haqqi wa kaseerihi fi at-tahrib. Ba a cewa dan ka taba dukiyar mutum mai yawa da wanda yayi karamar sata da wanda yayi babbar sata duk sata ne. Haƙƙoki ne ba naka ba. Fa amma fil ismi fa zahir annahu laysa sawa. Idan aka ce ta wajen zunubi ne ba shakka girman ba ɗaya bane, don wanda ya saci dukiya mai yawa ba zai zama laifinsa yana daidai da wanda ya saci dukiya kaɗan ba, amma dai dukkansu dai sun yi sata. Kamar niktata ad-dirhama wa dirhamain, wanda ya zama ya saci sule ɗaya ko sule biyu. Wa hadha kharaja makharaja al-mubalaga fi al-man'i wa ta'zim al-ajr wa tahwilihi. A ce wanda ya saci sule ɗaya ko sule biyu shi ma dai akwai haƙƙi a kansa. Amma saboda a tsoratar da kai karkare na haƙƙi na ɗan adam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramallahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna. Wannan hadisin yana da tsananin gaske, yana da girma, yana tsoratarwa bi dalili ta'kid tahrimil jannati wa ijabin nar, wanda ya zo cikin sharhi na manyan masana kamar al-Imam Zarqani, wanda ya sharhin hadisin na littafin Muwatta, kamar Ibn Abdul Barri yayi sharhin hadisin a kitabu tamhid. Manyan masana hadisi suna cewa idan kana neman hadisai waɗanda suke nuna maka haƙƙin ɗan adam yana da girma, yana da haɗari, to hadisin Abu Umamah al-Bahili yana cikinsu. Saboda manzon Allah ya ce in dai ka taɓa dukiyar musulmi ta dalilin rantsuwa, to da kai da aljanna kun yi bankwana. Haramallahu alaihi aljanna wa aujaba lahu an-nar, Allah ya haramta wa mutum aljanna kuma ya wajabta masa wuta. Wanda shi kadai ya isa ya sa mutum ya yi hattara ya zamto mai tsanantawa wajen kiyayewa saboda taba haƙoƙin mutane. Idan ma ka yi ne to kai ta ƙoƙari kana neman yafewar bayin Allah. Ita yafewa ana cewa ba dole sai an fallashi sata ba. Ita sata ko taba dukiyar mutum ba sai ka gaya marwana na saci dukiyarka ba. Tana yiwuwa in ka faɗa abin da zai biyo bayan ya fi muni. Kai dai mayar mata dukiyar kawai. Kamar yanzu masa da dukiyar shi, in dai dukiyar ta shiga hannunsa an gama. Ka gani ba mamaki lokacin da ka saci kuɗinsa bai wuce naira goma ba, yanzu kuma naira goma ta kai dubu. To sai ka ɗauko dubu bayan buɗe baki ka zo ka ba shi, wanda da Allah ga shi a shale mu a yi buɗe baki. Ya ce ka ga mutumin kirki, bai san ɓarawo ne ba ko? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatak wa min al-yaqin ma tuhawwin bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al sa'rana ala man zalamana wansurna ala man aadana wa la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina wa la tusallit alayna man la yarhamuna. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.